Daddy. Congratulations. Thank you. Aranjan, shi yasa na tura shi. Ga dai can wasu a sama. A samu ba da tsayi. Okay. Ban sani ba ko maybe a wannan babu sai da wasu ko design din da ba. Kasa akwai abun nan ne ko amin kaman kaya ne na amana maza kuma duka da maza karfa samaru kuma su ce su dadi kuma dadi ya sa na samari dadi ai kawai ta saka a gani ma za su kwace mu yawa ba za su bari ba ko dadi da ko leda wannan kayan da kasa sun mun ko dai irin da shi ga abu ya sa sorry irin ta ce tabbas irin ta ce da ma ita ya zo ɗazu ko da ita ya zo ɗazu ɗazu dadi wa kaga wurin nan kin ɗazu wurin nan yana zuwa besti ya ce arum ya ce wai ina kake na ce ka ce kana sit amma dai da ka zo ka na ce amma ka ce sai ka kai 8 sai ya ce to bara dai magana in mun kai 8 din zai same mu to kuma duk sai suka tafi wannan jallabiya size ina sai akwai 60 akwai 62 ma akwai 60 akwai 60 akwai 60 60 dadi mai hula kuma hula inda mai hula Ismail ba shi kawo mai hula kawo ai zai mishi yau ana dai ka rike mishi kana miƙa mishi in ya gani kawo kin ga kina sa mana a leda dan Allah bane gashi nan ledan farin 60 da kana bashi yau to 60 ne zai mishi ku yi package amin ya Allah dadi amin ya Allah kuna businesses daban-daban kuna dogaro da kanku is very important yes Allah san ya dai amin da kuma albarkaci duk abin da aka saka a gurin amin ya Allah amin dadi muna godiya Allah ya saka da alkhairi Allah ya ƙara ɗaukaka Allah ya ƙara arziki Allah ya ƙara lafiya sai sama mama ta yi a office ne dadi Allah dadi ya zo shi ya mana ciniki ba ku kuna kallon wannan kusa wallahi talla an ja kuɗi mun gode da Allah ya saka da alkhairi Allah ya ƙara arziki Allah ya ƙara ɗaukaka Allah ya saka kai haka Allah ya ji kan iyaye muna godiya bari a kai maka kuma mota abin da zamu ce ubangiji Allah ya kawo kasuwa ta zama kun ga sama collections kun ga inda take a nan daura da total flotation yake kan titin su maza shigo faka faka ai sai ya yawa faka faka kamar yadda da ke fuka